Me sunanka? Sunana Ibrahim Umar. Shekaranka nawa da aihuwa? Shekara na 20 da haihuwa. Me addininka? Addinin ni musulmi ne. Kai wani yare ne? Ni yaren Fulani ne. Ina aka haife ka? An haife ni a Dogon Dawa. Kana da yara? Ina da mata biyu, yara biyu. Me sunan matanka? Akwai Hadiza, akwai Hurera. Yaranka fa? Yarana akwai Sule, akwai Shehu. Ka yi makaranta? A'a, ban yi makaranta ba. Boko? Ban yi ba. Muhammadiya? Ban yi ba. Sunana DSP Hussaini Gimba. Attached to IG Special Tactical Squad. That's STS kenan. Force Headquarters Abuja. Sunan office namu kenan. Okay. Ina aiki ne a ƙarƙashin shugaban 'yan sanda na Najeriya. To, kuma a ƙarƙashin ACP Kolo Yusuf, okay. Assistant Commissioner of Police. Okay. Akwai abin da muke kira word of caution, watan gargaɗi kenan. Kana son na yi maka shi da Hausa ko ne maka shi da Turanci? A'a, ina son a yi man shi da Hausa. Na yi niyyar gabatar da kai a gaban kotu. To. Kana da bayanin da za ka yi mun? Akwai bayani sosai ma. Ba zan tilasta ka ba ko na yi maka alkawari don ka gaya mini gaskiya. Ba tilasta a wannan al'amari. Amma komai ka faɗi, zan ɗauke sa haka a record kuma a rubuce, kuma muna yi amfani da shi a matsayin shaidu a kanka a gaban kotu. To ba damuwa. Ka yadda? Na yadda. Ka yadda? Na yadda. To kai mun bayani. To ni dai cikin laifukan da nake aikatawa muna yin kidnappers, kuma muna yin robbing, muna koran shanu. Inda anan hanyar Abuja duk inda ka je ayi wani fashi ko satan shanu, to in ba ni ciki, yara na ciki. Wanda muke aikata laifuka dai da dama a nan kan hanyar Abuja nan, ba ma a nan kaɗai ta tsaya ba, har wajajen Katsina haka muna zuwa, wajajen Zamfara duk muna zuwa mu aikata laifukan nan. So ina da bindiga guda biyu, da AK-49 ɗaya da Z3 guda ɗaya, yara na kuma suna da AK guda 4 wanda muke aiki da su kenan. Akwai kuma wani oganmu wanda yake kawo mana makaman nan a Zamfara yake, ana kiran shi Alhaji Sirajo. Sukan ɗauko kayan nan daga Libi, ake hiddo kayan nan, sukan zuwa daga tsakanin Nijar da Libi. Akan zuwa da raƙuma kaman guda 100 haka, aje a kwaso kayan nan in an yi odar shi. Sukan zuwa a ɗauko su da raƙuma, in mun so a bamu kayan nan, Alhaji Sirajo zai sanyo motan shi ya lodo mana ko bullet guda nawa muke so, ya zo ya kawo mana su a nan dajin Rijana, ya ajiye mana su. Mu yi ta aiki da wannan makaman. Kuma in zai saida mana bindiga, yana saida mana AK 730 muke sayan su. Z3 din nan kuma na saye shi a hannun su kusan 950, amma su ba haka ma suka sayo su, suna dai tura mana mu saboda suna ganin muna samun kuɗi a banza. Muna samun kuɗi ga kidnapping din nan sosai. Muna samun wata ran mu samu miliyan 10, miliyan 5, miliyan 7, miliyan 6, miliyan 5 zuwa miliyan 4, miliyan 3, har miliyan 1, har 500,000, kai har 200,000. Amma da sakamako yanzu abun ya yi wuya a nan hanyar Abuja, an aje matakan tsaro. To shine ba mu ji daɗin wannan ba, mun koma daji yanzu. Fulani ne 'yan uwanmu kawai muke takura mawa, talakoki wanda ba su da wasu kuɗin kirki. Hai ka ɗauko agwai bai wuce 100, 150, muna cin wahala. Muna son mu dawo a bakin titin nan muke ɗaukan kaya da yawa dama. To yanzu an aje matakan tsaro, da mun zo sai a bi mu. Akwai 'yan sandan da suka kama ni, na yi mamakin kama ni sosai, ba ma kaɗan ba, saboda ban yi tunanin ɗan sanda a ce ɗan sanda ya kama ni. Na yi gumaji da sojoji su zo su nema na in kuɓuta, su yi nema na in kuɓuta. Hai gashi wai 'yan sanda sun zo sun kama ni
haka nan a bakin titi. Kuma da 'yan sandan nan suka kama ni, na ba su haɗin kai, na je na kai su ga sauran yara na inda suke. 'Yan sandan nan su yi rawan gani sosai, su yi ba ta kashi da wa'annan yara na, an yi harbe-harbe, sanadiyan haka ma sun kalkace wasu yara na, sun kama wasu kuma yanzu suna hannunsu. To mu dai ga mu nan yanzu a hannun hukuma, kuma duk irin abubuwan da nake gaya ma na gaya ma gaskiya ne, saboda ni abubuwan nan na yi nadama a kan shi, abin da nake yi na yi nadama a kan shi. Mutanen da ka gaya mana ka kashe sun kai kamar guda nawa? Mutanen da na kashe wanda zan iya tunawa za su kai kamar mutum 10 haka. Akwai da tun da na fara kashe da mutum ɗaya, akwai wani aboki na ofisa ya ce da na kashe shi na sha jinin shi, na ce mai ya ce to daga yau in na kashe mutum in rika shan jinin shi. Da wani malami namu a cikin gari yake, Kwanar Ɗangora yake, ce in ka kashe mutum ka sha ka ɗalla shi jinin shi koya yake, in ba haka nan ba ciwon hauka zai iya kama mutum. To da suka gaya min wannan, duk lokacin da na kashe mutum ni kan sha jinin shi. Lalle na kashe mutane za su kai 10 wanda na iya tunawa da su. Akwai wani mutumin da ya zo ya nuna ka mai suna Dan Azumi. Dan Azumi na san shi, dan uwan shi na kashe Musa a nan yamma da Rijana. Ya zo ina son yi kidnapping din shi, ya kiya ya ruga da mashin, daga nan kuma ni na harbe shi. So in muka ɗauko mutane muka tsare su a daji, wasu in ba su biya ba mukan kashe su, in kuma mutum ya biya mu bashi ya tahiyan shi. To Dan Azumi da ya zo mu na kama dan uwan shi Musa, na kashe shi, da na so kidnapping din shi ya ƙi na kashe shi, sai na ce ma Dan Azumi ya zo ya kawo kuɗi, Musa na hannuna. Shikenan Dan Azumi ya tako ya zo ya kawo kuɗi, a wuri na 250, yana da 35 a wurin shi. Na haɗa dai duk kuɗin nan na kwashe shi, ma na kwashe shi na kai shi daji na aje. Da na aje shi na ce ina son 700 wurin shi. To na yi shaye-shaye a wata rana, na kwanta bacci, yara na suka je can da wasu Yarabawa wanda muka kama a hanyar Abuja, wanda yara na suka yi ta amfani da matan nan. Ban ji daɗi ni kaina, su yi rafin ɗinsu, su yi amfani da su sosai, amma ni rafin ba aiki na bane, shin karuwa ba aiki na bane. Nawa kuka ansa a wurin wayannan Yarabawan nan? Yarabawan nan mun anshi 10 miliyan wajen su. Akwai wani kuma da ya ƙara zuwa ya nuna ka a wurin 'yan sanda, wanda ya ce ka kashe baban shi. Me ya faru? Wannan a nan kan Rahin Rijana ne, baban shi ya ɗan taho yana yawo, muka haɗu da shi. Tsohon nan na ce mai zo mu je zan yi kidnapping ɗin shi. Tsohon nan ya ce bai zuwa, bai da abincin da zai shi da iyalin shi, balle ya zo in kama shi. To me zan samu? Shikenan da na je kanan ina ja da baya in tafi in jale shi. Tsohon nan kawai idan na ji ma ya ce bai da kuɗi, kawai na ga harbin shi ma ya shi sauƙi, nan take na latsa mai rafin sau 3 na kashe shi. Kuma ka yi mana bayani akan wani shugaban matasa wanda ke Kakau wanda kuka kashe. Me ya faru? Wannan shugaban matasa shi ma mun je lokacin ma gaskiya ba aikin nan ina ɗanyen shi sosai. Mun je da manya-manyan barayi, su Bulak, su Ofisa, su Ardo, su Kiri, su Nono, marigayi Nono wanda aka kashe na Rijana, kawuna ne ka sani. To da su muka je aikin nan. Mutumin nan, sarkin samarin nan, yana cikin gidan shi akwai wani gaya wanda ake kira na Labbale. Da ya leƙa shi ta windo ya ga yana riƙe da bindigan toka yana nuno shi. Shikenan ya sa AK-49 ya yi mai harbi ɗaya, ya same shi a ciki ya kashe shi. Wasu suka ce a ɗauki matan shi, ogan namu shi Nono ya ce kada a ɗauki kowa. Muka fita daga